Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. Za mu ci gaba da kawo muku littafin mai suna Game Halatta na Fatak Mamma. So za mu tsaya daga idan mu ɗora daga inda muka tsaya jiya insha Allah. Washe gari tana gama ayyukanta na gida, asibiti ta tafi da yake da wuri ta je. Bata daɗe sosai a layi ba. Dr. Imran ya gama jin duk wani bayani nata. Ya nuna mata fayil ɗin gabansa, duk wani bayani ko gwaji daga ranar da na fara duba ki har yanzu suna cikin nan. Ina fata kin rike duka bayanan nan da na yi miki game da ainihin abin da ya same ki har ya janyo miki lalurar. Na gane doctor, na gode sosai, ta ce a hankali tana kokarin waya hawayenta. Tun maganarsu da baba jiya haka ta tashi sukuku, ba wani abin mamaki bane, kuma ita ma kafin ya faɗa mata ta riga ta san da hakan. Sai dai yanzu tausayin rayuwarta take yi kawai, bata taɓa hango rayuwarta za ta zama haka ba. Tuni ta gama shiri da tsarin rayuwarta da Dahiru a shekarun baya. Sai gashi Allah ya zartar da ikonsa ta koma mai gyara amare wadda bata da ranar ganin nata auren. Dr. Imran tashi ya dawo ɗayar kujerar marasa lafiya wadda take kallon sa. Ya zauna yana ganin yadda ta sake tura ta baya, duk da cewa akwai tazara tsakanin su tun farko. Ya sani irin haka yana daga cikin tsoron da yake bibiyar ta har yanzu. A ƙoƙarinsa na taimaka mata ta rage ne yasa idan ta shiga ofis ɗinsa yake tilasta mata rufe ƙofa ko ba ta so, don ta gane ba kowane namiji bane macuci. Tun tana zama ta yi ta kallon ƙofa tana hawaye har ya samu ta daina kuka. Yanzu gashi ta yarda da shi, za ta zauna ba tare da tunanin komai ba. Mawadda, na'am doctor. A ka'ida yau ne last day da zan duba ki, sai dai idan wata matsalar ta taso wadda ba ma fata. Godiya ta yi masa, amma yadda ya gama karantar ta na tsawon lokacin da take zuwa asibitin ya san tana da damuwa a ranta. Ko soyayya ta ce ta yi miki mugun kamu yake tunanin daga yau za mu rabu. Ban yi niyyar barin ki ba, yau ko kin ki ko kin so zan zo gidan neman izini wurin baba. Kai ta ɗago da sauri, don Allah kada ka zo, na faɗa maka ba zan yi auren nan ba. Saboda wani banzan bibi yake kowaye, ki bar shi haka, duk inda yake sakayyar Allah za ta kama shi, ya faɗa ransa yana ɗan ɓaci. Kai da girgiza tana so mu kuka. Ke dai kawai me, ko dai Dahiru kike jira? Dr. Imran ya san labarin Mawadda, domin kuwa bata ɓoye masa komai ba. Bayan ya hilace ta dabararsa ta likitoci a ƙoƙarin taimakonta, duk duniya babu wanda take iya faɗawa abubuwan da ba kowa ya sani ba bayan iyayenta sai shi. Nainayin da ya ga ta shiga yasa shiga da koma me ya saka matsalar ta da Dahirun a ciki. Rarrashi da shawara ya suma bata, da kanta ta faɗa masa dawowar Dahiru cikin rayuwarta da kuma ƙudurinta na ƙin amince masa. Dariya ya yi sosai, ya shiga zolayarta. Akwai matsala ko? Domin ni ma ba haƙura zan yi ba. In fact kin ce na ƙara zage dantse, mai rabo ya ɗauka. Wato ciwon soyayya zai tashi shine duk naga jikinki a mace yau kamar wata mara lafiya. Sai da ya gama sawa ta saki ranta, sannan ya ce ta yawaita addu'a da neman zaɓin Allah. Na san kina son Dahiru nan Mawadda. Ba zan yi muku katsalandan ba har sai na ga yadda ta kasance. Ki sani dai ni masoyinki ne, mai burin kyautata rayuwarki. Ina fata zumuncinmu ya ɗore, ba wai kawai tsakanin likita da patient ba. Ta ji daɗin saurin fahimtar sa, don ba ta jin za ta juri fama da maza biyu akan abin da duka babu lallai su samu. Sun jima suna hira kafin wata nurse ta shigo ta ce ya bar mutane suna jira fa. A ɓangaren Dahiru da Attahir kuwa hira suke yi, suna ta tsara bikin Attahir ɗin da yake gabatowa nan da wata 3. Ango yana ta zumuɗi, suna lissafin nawa za a ware domin haɗa lefe da sauran abubuwa. Ga kuma gida da yake son yi, shi ma ba su gama zaɓar anguwa ba. Attahir ya nuna masa hoton wasu akwatuna masu kyau da yake son zaɓa a cikinsu. Ba don ka tsaya ruwan ido ba, ka ga kamata ya yi komai mu yi tare. Akwatunan nan su na yi
na saya mana iri ɗaya, amma kada a saya har su fita. Baka tsayar da mata ba, tuzurin Hajiya Mama. Ɗahiru ya yi dariya, yanzu ma ai komai taron muke yi. Mata kuma ka sha kuruminka, Hajiya Mama ta kusa daina yi min ƙorafin rashin aure. Ana kira na tuzuru. Dundu a Tahir ya kai masa yana cewa ya ci amanarsa tunda bai sanar da shi da wuri ba. Labarin sake haɗuwa da Mawadda ya bashi domin kuwa amincin siyasa ya sanar da shi rayuwarsa ta baya. A Tahir na murna da wannan al'amari. Ɗahir ya sako zancen anti Kariba, sun ci dariya musamman a Tahir wanda ya so kwarai a ce yana wurin. Da na wanke 'yan rainin wayau, ni ka tabbata mamanta likita ce kuwa, ba irin dabta din nan da ake karawa gaban suna bace don ado. Baka da kirki, har asibiti gare ta fa. To ai abin nasu ne ba ko kunya. Gaskiya idan ka auri Kariba sunan 'ya'yanka Sori, tun wuri ma ka sani irin haɗin zumuncin nan ba zan yarda ba. Kada a cuce ni a haɗa ni da jikokin 'yan ahirar. Yana faɗa ya tashi a guje don Ɗahiru baya son ya bi bayansa ya bi suna dariya. Hajiya Mama tana shigowa ta ja tsaki tana girgiza kai. Allah na gode maka, kattun maza maimakon su kawo min yaran su in rinka jin hayaniyar su ina bari shine da kansu suke cika min kunne. Ko da yake gara kai a Tahir, wani yana nan sai sayan kaya da takalma yana kwalliya. Ɗahir ya yi dariya, ya san da shi take. Iyalin gidan nan suna ƙaunarsa, suna nuna masa soyayya tamkar jininsu. A Tahir ne ya yi mata albishir da an kusa gabatar mata da suruka. Ai kuwa ta washe haƙora tana murna. Bayan fitarta ya matsa wa Ɗahiru ya kamata su je ya ganta ya ƙara wasa mata ɗan uwansa don ta yi saurin amincewa. Tagumi Kariba ta rabka tana zaune daga ita sai zani da ta yi ɗauri ya leƙo ta ƙasa, sai wata bes da hannunta ɗaya ya saɓule, ko wanka ba ta yi ba tun safe. Rashin mijin nan fa yana damunta sosai. Dr. Tani ce ta shigo ɗakin riƙe da leda ta ɗora mata akan cinya. Kariba ba na son wannan damuwa da kika shiga 'yan kwanakin nan. Ki ji momi fa, na rasa mijin aure ya ba zan damu ba. Ɗahir ya guje ni saboda wulaƙancin da kika yi masa da. Ta ƙare da tura bakin Dr. Tani ta doke shashasha. Ƙarshen ta ma Ɗashirin kika rinka kiransa a gabansa, ba dole ya guje ki ba. Yanzu dai buɗe ledar nan ki duba. Ihun murna ta saka bayan ta buɗe material ne mai matuƙar kyau da tsada, kamar yarinyar da aka yi ma kyautar bazata. Ta ce momi nawa ne? Zama Dr. Tani ta yi, sannan cikin murna ita ma ta ce ki tashi ki wanka ki kai ɗinki. Next week Sunday babawo zai zo wurinki, ya dawo kuma da maganar aure. Sakin kayan ta yi cabɗi sai ka ce wata mara aji. Mummy sai da ya ga damar dawowa za a ce ya zo neman aure. To ni na wuce ajinsa wallahi. Ɗashirin nake so ki faɗa wa dadi kawai. Ranta ya so ma ɓaci don Kariba bata san yadda ta zubar da mata ajin bane saboda nema mata miji. Ɗahirin me har nawa yake, kuma me ya taka banda ma lalura, shi har zai taɓa yin arzikin da za mu roƙi alfarma a wurinsa ne? Har ranta Kariba ba ta so ana faɗin abu mara daɗi ga Ɗashirin ta yanzu. Daukan kayan ta yi ba don ta so ba, ta ajiye akan gado ta shiga wanka. Da ta shirya ta fito ma kana ganin ta kasan an bata mata rai. Dr. Tani ba ta son biye mata, dama ina Ɗahiru dan mutan tarewa. Kawai dai ta so amfani da shi ne lokacin da babu kowa. Ita ba wai kuɗin Hajiya Mara ne ya dame ta ba, kamar son 'yarta ta yi auren da zai bawa duka danginsu 'yan bani na iya mamaki. A yanzu an sa musu ido kamar su kaɗai suka fara haihuwar yadda ta rasa mijin aure. Yadda Attahir ya matsa wa Ɗahiru dole ya kira ma wanda ya sanar da ita zai zo da ɗan uwansa su gaisa. Tana kwance tana hutawa sanda ya kira, ta ji daɗin jin zai zo don kwana dai tana tunaninsa da kuma tunanin maganarsu da baba. Ya zama dole ta yaƙi zuciyarta, ta dakatar da alaƙar da take tunanin za ta ƙare a ciwon zuciya. Shawarar Dr. Imran za ta bi da ya ce ta yi wata addu'a, amma duk da haka za ta yi ƙoƙari wurin janye masa. Sai ana magana da ke ki shiga tunani. Shirin na menene? Ɗahiru ya faɗa don ya fara gane ta
da yawan tunani yanzu. Miƙewa ta yi kafin ta ce tunanin saurayi na sai dai ka zo zan baka labari yau zance na je. Sai da ya fito daga falon ya iya amsawa yadda ya ji wani bala'in kishi ya taso masa, abin har mamaki ya bashi. Me kika ce? Muryarsa ta fahimtar da ita yadda ya ji, sai kuma ta soma karaya. Asibiti na je, ba na faɗa maka ina zuwa check-up ba? Mawaddata wa rahma. Na'am ina ji. Na'am in ji Larabawa. Ba na son wannan wasan don Allah, da gaske zance kika je? Likita ne saurayin naki? Ya yi magana cikin cijewa sosai, ransa ya ɓaci da kishin da ya rufe masa ido. Bai jira ta amsa masa ba ma ya nanata mata zuwan su yanzu. Ya kashe wayar, hannunsa ya sa ya riƙe bakinsa da haɓarsa, idanunsa suka haƙanƙance, ƙarshe ya koma ya dafe saman motar. A tahir da hannuwansa biyu ya dakatar da kansa yana kallon ƙasa. A tahir da ya ji bai dawo ba ya fito ya same shi a haka. Kafaɗar sai dafa, hakan ya sa shi juyowa suna kallon juna. Me ya faru? A tahir ya tambaya. Don kallo ɗaya za ka yi masa ka gane baya cikin natsuwa. Wai ni ma wadda za ta ce wa ta je zance? Likitan da yake duba ta saurayinta ne. Wallahi ba zan iya sake rasa ta ba a tahir. Na so ta sosai a baya, amma yanzu ni ban san yadda zan kwatanta maka ƙaunar da nake mata ba. Ban taɓa son wata mace ba sai ita, kai ma shaida ne. Motar a tahir ya buɗe suka shiga, sannan ya kalli Ɗahiru. Calm down bro, har ka manta rabonka da ita ne kake tunanin yanzu komai zai zo da sauƙi kamar ba a yi ba. Na yi zaton ita ma tana so na tabbatar ne ma baka ji yadda kalamanta suka tsaya min a rai ba. A tahir jinjina kai, ashe haka kake da kishi Ɗahiru, lallai ba wadda sai ta yi a hankali. Shiru kawai yayi. A tahir ya ja mota suka fita. Lokacin da ya ji labarin an yi mata fyaɗe, abu ɗaya ne a ransa, wato aure. Sai dai ya fi kowa sanin me ya jima yana dannewa, har mutane suke masa kallon kamar mutum marasa damuwa a rai. Ko ma wadda baya son ta san yadda yake burin haɗuwa da mutumin da ya yi mata fyaɗe. Ko ranar da ta ce masa ta je Kaduna da ya bagarar da zancen yayi ne kawai saboda yadda ya ji abin zai fama masa tsohon ciwonsa. Soyayyar ta da son sanya da cikin farin ciki su ne suke dakushe ɓacin ransa da kishin da yake damunsa game da ƙaddarar da ta atame ta. Suna fitowa daga gidan daidai lokacin Kariba ma ta fito za ta kai ɗinki. Ɗahiru ta hango jiki na rawa, ta zo ga gilas ta soma kwala masa kira, ganin bai ji ba yasa kawai ta bi bayan su. A tahir yana ta kwantar wa Ɗahiru hankali kafin su tsaya a gidan mai ya sami nutsuwa sosai. Ana zuba musu mai. A tahir yana waje kusa da mai zuba man, yayin da Ɗahiru yake zaune ya kwantar da kansa cikin kujera haɗe da lumshe idanu. A hirin Kariba ta ce da ƙarfi, tana tsaye daga waje. Saitinsa a firgice ya buɗe ido, ya yi tozali da ita. Tsabar ruɗewa ma ya manta ina yake, ya taso da ƙarfi ya zo ya buge kansa. Dama ga shi rai a ɓaci, abu ya tarar masa. Na shiru sannu kaji, ta ce da ya fito. A tahir kawai ya gani a gefen su yana murmushi don tana cewa a hirin. Ya zagayo ya kuma gane ko wace ce. Tun kula ta Ɗahiru ya yi. A tahir ya ce anti Kariba daga ina haka? Habawa daɗi kamar ta saka ihu. Ta raɓe jikin mota, ta rufe fuska da mayafi irin na jin kunyar. Ɗahiru kansa sai da ya yi murmushi, sannan ya ce mai kika zo shake na? A'a, na fito zani wurin ɗinki ne, na hango ku shine na tsaya mu gaisa. Ta sake amsawa tana ta fari da idanu. A tahir ya girgiza dariyarsa. Ko dai dan uwana ya hure miki ido ne na ga yana ta kaɗawa. Ɗahiru ya watsa masa harara, ita kuwa ta kuma sunkuyar da kai. Kai dai baka da kunya da alama. Ɗahiru, ashe kana ba wa ƴan uwanka labari na, gashi har ya gane ni. Don Allah ka ajiye komai ka dawo. Su mami sun amince da soyayyar mu. Yaya sunan ka ne? Ta kalla a tahir yayi dariya. Ni a tashir nake. Sakin fuska dai. Sunan ku kusan ɗaya da Maiman. Kut Ɗahir ya ce tsabar mamaki, wai Maiman. Sai dai bai samu damar ƙarawa ba. A tahir ya saka masa dundu a baya yana masa sannu wai ya ƙware. Shi kuma yana
yana muke tasa dariyar da tarin ƙarya. Duk ta ruɗe masa, wayyo me ya same ka haka? A tashir do something mana. A tayar dariya ta ci karfinsa. Ɗahiru bakin ciki ya turnike shi, za ta tara musu mutane, an fara kallon su, ya ma kasa magana sai biye masa da yayi yana duka bayan nasa. Ƙariba ranta ya ɓaci da dariyar a tahir. Ta karɓi kyauta ta bawa Ɗahiru, sannan ta yi masa wani kallo da ya ƙara tunzuro dariyar tasa. Bakin gargado yake ƙoƙarin ɓoyewa. Ta sake kallon Ɗahiru, sannu man, ko za ka zo na mayar da kai gida? Ba na jin hankali na zai kwanta idan na barka da wannan ɗan uwan naka. I'm sorry to say, amma kamar yana da matsalan brain ko? Ya ce cikin gatse. Haka kike gani? Sosai kuwa. Ka ƙware amma ya rinka dariya haka, kada ku rinka raina lalura, in ji momina. Gara ku kai shi asibiti. Ɗahiru ya kamo a tahir, shi ma kamar ya yi dariyar, sai dai so yake kawai ta tafi. Haka muke fama da shi, amma gara ki tafi don daga dariyar nan abin nasa gaba zai ƙara. Jiki kawai zan kai shi gida. A tsorace ta matsa gefe. Akwai namba ɗin malamin da aka kira ya yi min karatu kwanaki, ko na baku? Ni dai an tabbatar ba ni da aljanu, amma wani akwai serious problem. Sai na zo zan karɓa. Ɗahiru ya ce ya danna a tahir a mota, wanda dariya ta sa ya soma hawaye. Ƙariba na ganin ya goge ido, ta yi baya tana sake cewa Ɗahiru ya yi a hankali. Ya kunna motar suka yi gaba. Ita ma juyawa ta yi tana addu'ar man ɗinta ya isa gida lafiya. Har suka tsaya a danta dariya suke yi. A tahir sai ya kalli Ɗahiru ya ce my man, sai su sake kwashewa da dariya. Wanda gaske fa idan ka auri man babu zancen auren zumunci tsakanin 'ya'yanmu. Wai ji ko kaɗan bata ma fahimcin ita ce a bar dariyar ba. Ai baka ga komai ba, ni da na zauna a gidan na sha kallo wani abin shiru ake yi kawai. Har suka isa gidan su Mawadda suna dariyar anti Ƙariba. Yanayin da Ɗahiru ya amsa ta da ajiye waya ya tsaya mata a rai. Jiki a sanyaye ta fita falon da take sauke shi. Ta sami Marwana a kwance akan kujera, yana bacci ya zo hutu. Tashinsa ta yi ta ce ya kwashe kwanukan abincin da ya soma tarawa daga zuwansa. Bako zaki ne yayata ta kaina? Ya tambaya yana daga gira. Jere za mu yi wa amaryarka dai, ta bashi amsa, fuskar ta ba walwala. Tattara kayan yayi har da fesa wani turare da take haɗawa na ɗaki. Yana fita ya tambayi Adam ya aka yi wa Mawadda. Ta ce ita ma tun jiya ta kula yanayinta ya sauya. Yaya ta ce sun sa wa 'yarta ido, a barta ta sarara. Ba daɗewa Ɗahiru ya sake kiranta ya ce sun iso. Har yanzu yana jin ba daɗi saboda maganar ta ɗazu, kuma ta ji hakan a muryarsa. Ji ta kamar ta sa kuka, da ta yi tunanin me zai yi kuma idan ta tabbatar masa da ya daina zuwa da sunan ganinta gaba ɗaya. Marwani ne ya shigo da su, yana ta murnar ganin Ɗahiru. Sai da ya fita Mawadda ta shiga ta zauna a inda ta saba bakin kofa. Tahir ta gaisar, ta ɗauke kai kamar bata ga Ɗahiru ba. Shi ma wayarsa ya shiga dannawa, ya ki kallonta. A Tahir ya yi gyaran murya kamar suna jira duka su biyun suka kalle shi. Hakan ya yi sanadin haɗuwar idanuwarsu. Mawadda ce ta soma kawar da kai, gabanta yana faɗuwa. Ta rasa gane wani irin su take yi wa wannan Ɗahirin daga sake haɗuwarsu. Shi ma a nasa ɓangaren neman fushin ma ya rasa, amma sai ya basar ya kawar da kai. A Tahir ya gyara zama yana dariya. Fushin masoya ba da daɗin kallo. Bari na ɗauka a waya ko na sami abin kallo da nishaɗi. Murmushi Mawadda ta yi. Ai haka ɗan uwanmu, ka tambayar min shi dai ko na yi masa laifi ne daga wasa. Ɗahiru ya taɓo. Ka faɗa min me 'yar uwarmu ta yi maka daga wasa ka shiga kana wani haɗa rai. Ta faɗa maka wurin da ta je zance har take iya faɗa min ni da ta ce na tsaya iya yayanta kawai. Juyowa ya yi ya maimaita tambayar ta ce cikin murya mai rauni tana shirin kuka. Ni wasa nake masa, ka ce ya yi haƙuri, ba na son mu rabu haka. Wata irin juyowa Ɗahiru ya yi ya kalle ta kafin ya sake cewa a Tahir, ka ji zancen rabuwa ma take min. A Tahir tashi ya yi ganin abin ya soma zama na gaske. Ni na yi nan, idan kun gama sai ka kira ni. Matsawa ya yi ciki ya fita ya bar su kaɗai. Daga ita har Ɗahirin an rasa mai cewa komai. Kusan minti 3 kafin ya kawo ƙarshen shirin nasu.
duba wayarki nayi miki text. Sai da ta harare shi ta duba wayar. Ba zan iya rabuwa da ke ba, akan me zaki rinka zancen rabuwa? Shi kuma wanda kika je wurin nashi yayi miki ganin ƙarshe. Gara ki sani tun yanzu ina da kishi. Shi kuma wanda kika je gani yayi miki ganin ƙarshe. Gara ki sani ina da kishi. Sai da ta karanta saƙon tsaf sannan ta ɗago kai. An sami matsala fa, ni ban iya karatu ba. Sake rubutu yayi ya ce duba yanzu na tabbatar zaki iya karantawa. Wayar ta sake kallo ta saki baki. Ni ma ina son ki. Bakinta yake ta kallo tana ci ta leɓanta tana wani kyakkyawan murmushi. Ta yi rubutu sannan ta yi masa alama da ya duba ta sauya. Yaushe na ce ina son ka? Ajiye wayarsa ya yi kusa da Tahir da ya bari akan kujerarsa ne ya ce amsar abin da kike ɓoyewa a zuciyarki na baki. Ka ce in fara turare a gidan nan na haɗu da mai gani har hanji. Ta yi maganar cikin dariya. Ni tawa mai ta fi ƙarfin turare. Idan na kama sai na dai yi shiru. Ki ƙarasa a zuciyarki. Kunya ta ji sai kuma ta ce Allah yayanmu ka iya rigima daga wasa duk ka tayar min da hankali. Kin tabbata har zancen rabuwar ma wasa ne? Ya ce yana kafe ta da ido. Ƙoƙarin fahimtar da shi ta so mai yi matsalolin da za su iya tasowa daga dangi wanda ba ta so a maimaita irin na da. Gaba ɗaya maganganun ɓata masa rai suke yi don baya jin zai sake haƙuri yadda ya yi a baya. Sai da ya bari ta gama bayanin ta kamar ta yi kuka don ba ƙaramin dauriya take yi ba. Ya ce ki gama zille-zillen a ɗauko ki a kawo min gidana. A Tahir ne ya tuna da wayar sai koma zai ɗauka. Yadda ma wadda take a zaune kusan kan kafar ta ɗaya a takura. Tahir ya ce ta gyara zamanta mana bata gaji bane a haka. Tashi ta soyi don ita ma ta gaji ɗin. Kafar ta yi tsami. Shi kuma a Tahir ya tafi bai ma kula ba ya kusa buge ta tunda a bakin kofa take. Motsin da ta ji sa ta yi baya ta zauna daram ba shiri. Tahir na ganin haka ya taso da zafin nama saboda ta kusa buguwa da kofa. Yadda ya taso ya yi bala'in ba ta tsoro. Dama gashi yan mata yi gari ya soma duhu. A lokacin babu abin da yake yawo a kanta sai Bibi. Balle da ta ga a Tahir duka su biyun kasa gane kowa ta yi sai mugun faduwar gaba da ta sa ihu a razana har cikin gidan babu wanda bai ji ba. Marwani ne a gaba, Baba ma ya taso yana sauri duk da yanayin jikinsa. A Tahir da gefe ya ja yayin da Tahiru ya yi yunkurin taimaka mata ta tashi don kwanciya ta yi. Gaba ɗaya ta ture jikinta guri guda tana kuka. Don Allah ka rufa min asiri kar ka sake, take cewa da roƙon kada ya yi mata fyaɗe. Tahiru ya yi baya zuciyarsa na kuna sai hawaye yake wanda bai ma san yana yi ba don tashin hankali. Baba na zuwa ya zauna a gefen ta ya sa hannunsa mai lafiya ya riƙe hannunta ɗaya sosai. Buɗe idon ki wadda ni ne kuka take har yanzu tana surutai. Ya sa Marwani ya ɗago masa ita. Shi kanshi ta san muryar rawa take. Ki kalle ni Baba ne mawarta. Da ƙyar Tahiru ya ce wallahi babu abin da na yi mata. Faɗuwa ta yi shine na yi niyyar taimaka mata ta tashi. Su yaye suna son zuwa inda ta hana ta ce su bari a shigo da ita tunda akwai baƙi a wurin. Magana ta rarrashi. Malam Fatu ya ci gaba. Sai a hankali ta buɗe idanu da ta rintse. Baba Bibi ne ya biyo ni ko? Ba shi bane Tahiru ne, kin gaishe can tsaye kin tada masa hankali. Ya nuna mata inda Tahiru yake tsaye yana mai takaicin rashin damar taimakonta. Ya cire ma wani bibin kowaye shi. A Tahir ba abin ba ƙaramin tausayi ya bashi ba. Da taimakon Marwanu ba wadda ta tashi ya riƙe mata hannu kamar yarinya suka koma cikin gidan. Tana ta waigen Tahiru shi ma ɗin ita yake kallo yana ƙara so da tausayinta. Baba ya ce su zauna yana murmushinsa na manya ya ce kada ka damu. Nan da 'yan kwanaki za ta warware. Wannan yana daga cikin abubuwan da muka yi ta fama da su a garin nan. Idan ta kula ba ta taɓa wuce bakin kofa duk inda yake da maza. Ko ni mahaifinta ɗakina in dai ina ciki wallahi iyakar ta kofa. Sai na yi kamar ban gane ba. Amma babu wani taimako da za mu iya yi mata ko a asibiti. Duk mun yi Tahiru al'amarin ne sai a hankali zai wuce ƙila. Ban sani ba ko ta faɗa maka na ce ku haƙura da juna. Da sauri Tahiru ya kalli Baba shi kuma ya ci gaba da cewa ina jin ka tamkar ɗan ciki na domin samun namiji irin ka sai an tuna. Ka so ma wadda lokacin da duniya ta juya mata baya na tabbatar ba za ta taɓa samun gabar ka ba. Amma yau ka gane wa idanunka kada kaɗan daga tabon da yaron nan ya bar mata. Rasa idanu Tahiru ya yi kawai don baƙin ciki
har kullum ka ɗauki gidan nan gidanku, amma na so ki zancen aure don samun maslaha a rayuwar ku biyu. Gabansa ɗahiru ya zo ya durƙusa cikin yanayi mai ban tausayi. Baba, idan aka su babba ne, tun sati 2 da suka wuce suka so zuwa, sai ciwon sugar inna ya tashi. Za su zo gidan nan ku yi magana, don Allah baba ka yi haƙuri. Ko yaya take zan iya zama da ita. Malam Fatu ya ji tausayinsa, amma yana hango ko an yi auren to da wuya su samu rayuwa irin da sauran ma'aurata. Idan haka ne kuwa bai yi wa ɗahiru adalci ba, don ya san yau da gobe sai Allah. Wannan haka yake dattijon arziki. A ɓangaren su bibi ne akan ruwan cikin Kariba, ya matse mata hannuwa, babu sutura a jikinsa kamar a ɗakinsa. Subhanallah. Da zafin nama ɗahiru ya fisgo shi ya kai masa naushi. Kariba na ganin ya dakata, ta mirgina gefe tana wani irin kuka. Minti guda da sun ƙara ba su shigo ba, da bibi ya kafa mata tarihin fyaɗe ita ma. Ya ci mutuncinta ƙarshe tamkar wani dabba. Kayanta da hannu ya tsarge su. Bayan ya gama dukanta, ɗahiru ko kallonta bai yi ba, ya haye kan bibi. Dukansa yake iya ƙarfinsa. A daidai wannan lokacin babu abin da yake hangowa sai mawaddansa da ta taɓa riskar kanta cikin yanayi irin wannan. Hakan ya ƙara masa ƙaimi, ya jirgi bibi iya ƙarfinsa, don ko motsin kirki ya gagare shi. Kukan Kariba ya dawo wa da ɗahiru hayyacinsa, ya ji tana kiran momi. Juyawa ya yi. Dr. Tani tamkar gawa a kwance, sai da ya ƙara wa bibi duka a ciki da ƙafarsa, sannan ya tsallake shi ya koma kanta, ya ɗaga ta yi, amma duk da haka ya rutsa idanunsa daga kallon Kariba. Ya ce, za ki iya saukowa? Ki rufe jikinki ki sauko mu je asibiti, ina jin su matai. Wani zumbulelar hijab na sallar Dr. Tani ta zura ta biyo bayansa, tana tafiya da ƙyar, ga jini yana ɗiga a ƙasa. Ashe glass ne ya soke ta daga jog ɗin da ta faɗa a kai. Wahala ta sa bata sani ba. Da gudu ɗahiru ya fita, yana ƙwalawa mai gadi kira. Shi ma a guje ta ganin Dr. Tani a kafaɗar ɗahiru, yana son buɗe bayan motarsa ya saka ta, amma hannunsa sai rawa yake yi. Mai gadi ya buɗe masa, yana tambayar me yake faruwa, sai ga Kariba ta taho. Fuska ta soma kumbura, leɓe da hanci duk jini. Gaban motar ɗahiru ya buɗe mata, ta zauna, sannan ya kalli mai gadin. Akwai mutum a ɗakin Hajiya, sannan ta kira mai gidan nan. Leƙawa yi ta taga ya ce da Kariba, za ki iya gane asibitin Hajiya? Ta amsa masa, ya ce da mai gadin ta faɗa wa mai gidan ya same su a can, sannan ya shiga ya fita da mota. Kariba sai kuka take yi, tana kiran Dr. Tani wadda har yanzu ba ta motsi. Ɗahiru ko danja baya tsayawa saboda tashin hankali, balle da ya ga Kariba ta riƙe ƙirji tana tari, jini na fita. Da taimakon Allah ya isa asibitin, ya fita ya kira wani da ya ga kamar likita ne, ya ce masa Dr. Tani da yarta ya kawo, ana jin sunanta. Mutane suka yi kansa, aka ɗauko su. Tambayar su da ake me ya faru, duk ya gigice tsabar tashin hankali. Ya fi so Dr. Awwal ya zo sai ya fara faɗa masa. Kusan minti 15 yana kai kawo a korido ɗin ɗakunan da aka shigar da su, kafin wata likita mace ta fito. Ya tambaye ta yaya ake ciki. Kariba ta ji ciwuka a jikinta, amma mun yi nasarar cire gilasan da suka farfasa mata jiki, sai kuma buguwa da su fashewar baki, wanda za ta samu saukin su a hankali. Babbar matsalar dai bata wuce cikinta da aka taka ba. Kowaye wannan dabba ta fi shi hankali. Cike da damuwa ya ce, yanzu dai za ta tashi ko kuwa? Kallon ido cikin ido ta yi masa. Za ta tashi, amma yanzu haka tiyata za mu shiga da ita. Kika ce kuma da sauƙi. Akwai internal bleeding a cikinta, tana buƙatar surgery yanzu nan. Tafiya ta yi ta bar sanan a tsaye cikin rudani. Zai shiga ɗakin da Kariba take. Likitan da ke tare da Dr. Tani ya fito, ya ce ta farfaɗo, amma jininta ya yi mugun hawa. Suna wurin Dr. Awwal da su Najib suka ƙaraso. Dukkansu ɗahiru suke kallo, suna tambayar su me ya faru. Ɗakin da Dr. Tani take ya nuna musu, suka shiga duka. Tashi yayi tana kuka. Ina Kariba? Aka ce mata ta kwanta, aiki za a yi mata yanzu. Hankalinta ya sake tashi, ta fara wani abu kamar mai farfadiya. Dole na suka ce su fita, aka sake tura taruwa a kanta. A wajen ɗakin ɗahiru ya sanar da su abin da ya gani. Dr. Awwal ya yi baya, saura kaɗan ya faɗi yana salati. Safwan ya rike shi
Faisal ne ya ce ba su ga ta zama ba, ya kira mai gadi akan ya rufe gidan, za su zo da 'yan sanda. Ya faɗa masa ai mutumin ya gudu, ya so tare shi ya yi kansa da mota, dole ya bashi hanya. Zancen da nake maka yallaɓai, ya ɓalle ƙofar gate ɗin ya ƙarasa da tambayar ya masu jiki. Ikon Allah. Bari mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.